ina jan hankalin mu gaba daya mu yadda da abin da manzon Allah ya nuna mana a wajen aure. Amma yanzu kaga akwai wani abu guda biyu, matsaloli ne manya-manya, ya kamata mu kiyaye su. Idan rana idan mutum ya samu wata zai aura, to shikenan ala ayyi halin, ko ya gaya ma ko bai gaya ma ba, zai lulluɓa kansa ko ya je ya samu wani abokinsa irin wanda ya iya bugun ƙasa, ya ce duba mun ka gani auren nan nawa lamba nawa ne, sharikar ta dace ko bata dace ba ana yi ba. Shi kuma ya lissafa ma ya sunanka ka faɗa, ya sunan yarinyar a faɗa. Wani ma ya ce je ka samu sunan babar yarinyar, ka je ka samu, a zo a lissafa a lissafa a lissafa. Idan aka ga ɗaya ce ta yi ragowa, ya ce auren ɗaya ne ko ina da kyau ko ba ki da kyau, to kaji ko to bifa bi tana da kyau ko ba ta da kyau. Wanda zai gaya ma ce to kaga wannan lambar ba a santa, idan ka sake kai a wannan auren talaucewa za ka yi. Lissafi ya ba da cewa ba kai ba abokin haduwarta ba ne. To kaga wannan ilimi ne gaskiya. To amma shugaba ya ce mu je nan, ai shi sa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan ilimi ne kwarai, akwai haduwa, akwai sirrin haduwa. To amma saboda rahamaniyar annabi bai taba cewa za a yi aure a je a duba sharika ba, a je a duba lambar auren a gani. Sai ya ɗauke mu ya kai mu inda ya fi wannan daraja. Idan aka kawo matan nan, ba misali ranar Lahadi za a ɗaura auren Mallam Usman ba, to shi kenan an ɗaura auren da safe, ba a ran nan za a kai amarya ba, to da yamma za a kai amarya, to shi kenan sai za a je zai shiga gida. Wayanda suka rako amarya duk sun tafi gida, saura shi da amaryarsa. To shi kenan sai da lujudu sai ya ce abinda za ka yi, ku yi alola ku yi sallah raka'a biyu. In kun yi isha ba abin ku kowace sallah, shi kenan to sai ku yi alwala, sai ku yi sallah raka'a biyu. In kuka yi raka'a biyu, sai ta cire ɗan kwalin kanta. In ta cire ɗan kwalinta, sai ka ɗauko hannunka na dama, sai ka ɗora a kan tsakiyar kanta, in ji shugaba. Sai ka ce Allahumma inni as'aluka khairaha, Allah ina roƙonka alkhairin yarinyar nan. Sai ka ce wa khaira ma jabaltaha alai, da kuma alherin da ka tsara ta wanda ni ban sani ba, ita ma bata san wannan alherin ba, amma ka shirya a haɗuwa da ita, in dai an haɗu da ita za a gamu da wannan alherin. To ina roƙonka Allah ka kawo min shi, wa a'udhu bika min sharriha, kuma ina roƙonka tsari daga sharrin yarinyar nan. Sai ka ce wa sharra ma jabaltaha alai, kuma ina roƙonka tsari daga sharrin da ita bata san tana da wannan sharrin ba, ni ban san tana da wannan sharrin ba. Sharrin na haɗuwa da ita ne, in an haɗu da ita za a talauce, za a lalace, za a koma ko sisi babu. To ina roƙonka ka ɗauke min wannan. Manzo Allah ya gama ma aiki, ya gama ma aiki. Shikenan magana ta ƙare. Billahi lazi ko auren zero ne sai kayi kuɗi. Ko ba lamba wallahi sai kayi a kuɗi. Sai arziki ya zo, sai ka samu kwanciyar hankali, sai ka saba mu lissafin su wallahi. To saboda haka
yanzu Alhaji Usman ka rubuta wannan addu'a ka ajiye a hannunka, in aka kawo abu an yi rikodin ba a samu wanda daga cikin 'yan uwa ya rubuta masa ita da manya-manyan rubutu ya bashi ya sa a jiwonsa. Ranar da aka kai shi shine magana, to ga sai zai baka wannan sai ka hada da wani abin to saboda haka muna roƙon Allah ya sa albarka cikin wannan aure, Allah ya sa albarka cikin wannan aure. Wanda ba su da aure Allah ya sa su yi aure, waɗanda ba su da sanadiyar aure kuma gashi suna so su yi aure to Allah ya ba su. Kai dai ka tabbatar a rayuwarka kar ka afka wa zina, ba kyau, kar ka yadda. Idan shedan ya taba kama ka ya afkar da kai a ciki, to daga izan da ka ji maganar nan tawa ka nemi tsarin Allah, Allah zai gafarta maka. To saboda haka ka yi aure, kuma in za a yi auren a nufi Allah a cikinsa. Yanzu wannan auren kaga maimakon mu tafi wajen event center gashi mun hada ɗakin Allah, saboda haka yanzu bukata ta biya, duk alkhairi zai zo wa Mallam. Muna roƙon Allah, Allah ya inganta masa wannan aure, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba, Allah ya ci gaba da azurta shi, Allah ya buɗa masa albarkar sayyidina Rasulullah. Wanda duk yake da niyyar yin auren nan Allah ya shige masa gaba, Allah ya shige masa gaba, Allah ya ba da yadda za a yi da jahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga Annabi. Allah ka ƙara tsira da aminci ga shugaba, Allah ka ƙara tsira da aminci ga sayyidul wujudi, Allah ka ƙara salati da salami ga wannan shugaba namu maɗaukaki. Allah ka ba mu soyayyar manzan Allah, Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi. Sannan kuma duk wanda bai je ziyara Madina ba Allah ya ba shi dama ya, wanda bai je Madina ba duk sanda ka sa goshinka a ƙasa ka gaya wa Allah, ka ce Allah ka yadda in je in gaida shugaba. A ce kana raye a duniya baka taba zuwa kofar gidan manzan Allah ba, malam ka je ka ga inda aka yi lamari, ka je ka ga inda sirrin Allah ya sauka, ka je ka ga gidan da mala'ika Jibril ya zama hadimin gida. Ka dinga addu'a, wallahi ka dinga addu'a kullum Allah ya buɗa maka ƙofa ka je ka shiga rawdatun min riyadil janna, ka je ka shiga dausayin aljanna, ka je ka ga shugaba, ka ga wannan ƙofan nan ta babu salam, ka shiga ka je kai ziyara, ka tsaya a gabansa. Kun wata larura ta dame ka, ka yi tawassuli da shi, Allah ya ɗauke maka, wallahi za ka ga abin mamaki. Ka nemi tsaruwar imaninka, ka nemi ya lamince maka cikawa da imani, ka nemi ya lamince ma arzikin duniya da lahira. To rigima ka ta warware. Lallai kowa ya dinga wannan addu'a. Allah kai mu Madina, Allah kai mu Madina, Allah ya sada mu da gidan manzan Allah. Sannan kuma 'yan uwa zan ja hankalinmu, kun ga zamanin da muke cikinsa zamani ne mai zafi, zamani ne da ba a kiyaye alfarma a cikinsa. Kowane abu da kake gani yanzu ba irin na da bane, kasuwanci ba irin na da bane, boko da ake ba irin na da bane, komai kai addini ma ba irin na da bane. Malanta ta zama suna yanzu, kowa zai shiga a wajen karatu ya faɗi duk abin da ransa yake so. To babban takaicin a zamanin mun riski zamanin da ake ɓarin imani, ake ɓarin